yanzu to amma kuma ai kun san dai damusa ita ba ta jin magana ku. Waga ma ka je daji in ka shiga ka gamu da damusa ka ce mata zau. Ai shi kadai ne mai gida duk wurin damusa ai shi kadai magana shi kadai take ji ne. Amma ba ku ji gurnani ba. Kai jin su. An wannan mun saba jin shi. Ka shiga dajin ma. To la barin ji. Muna jiran ka hito. Kwata ni ba zan yi. Damusa ha ba mage ba. Mu je wajen damusa. Ka koma ka ce mata zau. Ka ce ma ka san zau shine mai gida zau. Ni ai har na hirgita. A da ka hidi mata. Ka hidi mata. Ka gane ai ya faɗi sunana. Shi yasa ai. Ka san ka shigo dajin nan duk wata dabba da ka gani nan waje da ka ce mata zau wai kai in ka shigo daji ba ka ji wani ina jin shi mana ya sunana ne suke mai gida amma da Allah ka bari yanzu zai ina ga suna ta suna bantawa da ita ah lahiya lau ai ya ce ka san ni ne sarkin daji mai gida kake bani baya ko kana no.